Assalamu alaikum mutanen Kwanni da kewaye. A yau dai muna tare da sarki na 'yan kokowa Nura Hassan. Na kawo ziyara inda ya bude wani katafaren studio na waka. Ashe sarki mawaƙi na ban sani ba. Sai yanzu ni zo ni ga studio masha Allah ya tsaru kuma da shago ma na sai da kaya na 'yan gayu irin su kwayi. Amma ku biyo mu tai jama'a ku ga wurin insha Allah. Nan saman titin ga na ƙaura dan tsoron nan da ka zo insha Allah. In ka shigo akwai shi wajen farko arab ba insha Allah. Okay, masha Allah. Jabo kai gudu mana da ya sarki ma ta hankali ta yi ba ka yi jama'a. Masha Allah, kamar da kuke gani ku dai biyo mu ku to mu tai. Assalamu alaikum. Masha Allah jama'a, kamar da kuke gani ga yanan mun shigo nan kun ga shagon kaya nan ga kun ga kanin shi nan da ya buɗa mai shagon kaya na 'yan gayu jama'a. Lalle kaya sun fara shigowa. Masu tambaya ta hullunoni wanda ake sa ga sunan irin wanda kuka sarki ya sara irin wanda nissa ga sunan yanzu mun ka fara kawowa shagon sabo ne mun ka buɗa yanzu ne muke nan sa mai kaya wanda kayan warko ne sun ka shigo. Kuma kun ga akwai TC kala da kala, akwai kaya gayu, akwai takalmi masha Allah. To mutai oga guda mana studio kake son to ba insha Allah kamar yadda muka yi alƙawari Allah ya cika studio na waka dukkan matasa da kuma masu yin bege da masu yin waka na cikin garin Kwanni insha Allah aka ce abun gida na gida ne gaskiya za su zo ai musu aiki cikin sauki kuma cikin kyautatawa insha Allah. To abin da ban sani ba oga kai kana buga wakan na koko bakin mawaka su to ka kiɗa musu na to ai ni karan kaina ina tattabawa ba don komai ba domin nuna irin farin ciki da kuma dama na tsara wannan ko in ce na sa a raina ne domin yadda mutane suke kai kawo suke faɗi tashi akan rayuwa na rasa wace dama zan yi amfani da ita wurin mika sakona na gaisuwa da kuma yadda zan nuna musu jin daɗin da nake yi akan abin da suke yi mun nema. Shine yanzu a takaice akwai waka da na yi a cikin shekaran jiya nan ma wadda na yi ta Ramadan ce wa 'yan Kwanni gabaki ɗaya insha Allah. Kai to tsaya. Kuna ji al'ummar Kwanni Nura Hassan ya ce ya muku waka sukutum domin ku. Domin masoyan shi na Kwanni shi nuna muku kauna da farin ciki. To nawa za ku bani a kunna muku wata waka dan ba aikin banza. To yanzu ne zan kunna muku insha Allah sauran bayani za mu yi. Masoya ne kyauta ma an kunna musu. To ga a kunna musu wakan nan mu ji insha Allah. Okay. Masoya turai na barka da shan ruwa barka da shan ruwa barka da shan ruwa masha Allah. Ramadan wata mai girma wata ne watan alfarma yawa kusa tsoron Allah a wannan wata baki ne wata mai girma wata ne watan alfarma Bismillahi sarki Allah ka taimake mu ya mai girma Allahu kai ne zan roƙa kai ke alama da dama Ramadan wata mai girma kai ne kake mana duk nasarar da kake daɗa mana girma Ramadan wata mai girma albarkacin baiwa wannan da yarda da kowa. Masha Allah, masha Allah, sarki da namu da kwasu kaɗan. Allah namu da kwasu. Masha Allah, masha Allah, al'umma kun dai ji ashe sarki ba a duka a kwashe kawa a yasuwa ɗaya ba. Ashe har da basirar waka. Kai, gaskiya sarki na jin jadawa. Akan masoya za mu yi komai insha Allah domin farin cikin su. To kun dai ji waƙar sarki, kun ji murya zakwai-zakwai kamar an samu ta an fara kuma akwai waƙoƙin da muka yi tanadi na barka da sallah wanda za mu yi ma Kwanni da dukkanin kewayen Kwanni insha Allah. Masha Allah, masha Allah. Dukkanin masoya kaga akan wannan waƙa za mu ba da
sunaye misali dama wanda yake bukata zai iya bada sunansa a cikin wannan wakar. Hadda ni har da kai din ma ni wa kowa san babban masoyin Nura Hassan ne. Ina in za a yi min waka ta waje bukantin sauki sai a yi min waka ta wa. Baka da matsala. Insha Allah za a wake ni. Baka da matsala. To jama'a kun ga dai mun to studio Nura Hassan. Mawaƙan kwanne gaba ɗaya ba a hudda wani da wani ba, dukkan wani mai son waka ya tona wurin Nura Hassan ga studio nan da abin da za shi bada ba na abin na wanda zai tashi ba abin gida ne kuna da yi babu wani tsada babu wani abin ga kuma tuwayi kun ga an buɗa ma yaro wurin tuwayi an kawo kala da kala yanzu mun ka ishin ciwon nan zuwa dab da sallah tuwayi za su shigo ina gayu yan wanka ku shigo akwai hulluni ne akwai takalmi akwai tisi akwai shadda duk abin da kuke so Nura ya kawo muku sama wanga titi mai tahiya kaura na Franco Arab soron nan na